اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. Asim on the beats. Masoya Annabi Foundation muna tare, masoya Annabi mun riƙe san Rasulallah. Masoya, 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 masoya. Ilahu gwanina sarki mai rayawa, wannan da yayo dukan gajiya da hutawa, sarkin da idan ya baka baya zoɗewa, ƙudurarsa kaɗai ke aiki ba ta canzawa. Allah gare ka muke nema domin Rasulallah. Masoya Annabi Foundation muna tare, masoya Annabi masu yaban Rasulallah. Ya Allah salati nan ka a gurin habibinka, manzon da ka aiko wanda gare shi ba tamka, shine wanda ka ba azumi zakka sallah ibadarka, ko a gurin biyayya yayi daban a cikin halittarka, makorar dukkan zance sayyidina Rasulullah. Masoya, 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 masoya. Gata cikar gata babu kamar Rasulullah, matsayi cikar matsayi babu kamar Habiballah, siffa cikar siffa babu kamar Kamalullah, haske gidan haske babu kamar Kanurullah, tsantsire ne da duk tsoron Allah ku tuno Rasulullah, kaji maza a gun bautar Allah sayyidi Rasulullah. Masoya Annabi Foundation muna tare, masoya Annabi masu yaban Rasulallah. Yaban ka muke da gaske babu hutawa, kai mun ka sani bakin mu yake ta furtawa, cikin zuciya kaunar ka take ta zaga, da an gama sai a tuno ka ana ta nuna, ana ta kiran mu masoya ko Rasulullah. Masoya, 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 masoya. Mun rayu ne da soyayyar abin samu, muna jin daɗin faɗin hakan da bakinmu, komai zamu yi muna yi ne da san ranmu, cikar ladabin mu gare shi muke so, dukan hakuran da muke mun yi don Rasulallah, dukan kyautar da muke mun yi don Rasulallah, ziyarorin da dukkan muke yi muna yi don Rasulallah, da mun zauna ba zance sai Rasulallah, komai namu da kagan mu dai Rasulallah, cikar nazarin mu tunani dai Rasulallah. a cikin harkokina na fi so in yi da Rasulullah. Masoya Annabi Foundation muna tare, masoya Annabi masu yaban Rasulallah. Masoya Annabi Foundation mun ce kaunar ka tilas ne, Allah da kansa shi ya faɗa mu rike kaunar ka wajibi ne, duk wanda ya barka a jahannama dole zai zaune, duk wanda ya fi ka aljanna shigar ta hakun ne, mun yi ayari foundation na mu rike san Rasulullah. Masoya, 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 masoya. Tsantsani da sabar saruwa ka ya saru, sasu ba da yan safi tsaf kasa duka sun gyaru, sani kake mai samu tsangwama ga duka korarru, saruwa cikar tsafta haƙoranta sun tsaro, cikar sufa takin tafiya ku ce Rasulullah. Masoya Annabi Foundation muna tare, masoya Annabi masu yaban Rasulallah.
ɗanɗashi ɗanɗanar rahama da kai muke nema. Ɗaba ɗan abudu kuma ɗan tsaso na alfarma, dan da duk ya ɗashi duk datti ya baiwa mai nema. Mun zo da sa mana ɗin sifar kaɗa alfarma, MC na manzan Allah mai ƙaunar ka mai girma. Malam Ibrahim Sharu kan ayyamin na alfarma, mai masoya na foundation girma gidan girma, wanda ke ziyarar asibitoci ya ba su tabarma, da siga madara ga shayi duka a masa alfarma, da kuɗi na kashewa ga tufafi dan ka mai girma, mai zuba wajen guragu da makafi ya bawa mai nema. MC na manzan Allah ne a masa alfarma. Masoya, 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 masoya. Ayaga Production. Eddie Music Studio. Grammar on the mixed.